mu je zuwa farin sarki Kwankwaso an gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyarata kashe gaban magautan nan dan ba za su kara bacci ba uwar rago ake yi wa jaje ni na ba su yaye ba sakon mai kanan Kwankwasin ya Abdullahi Tarauni Honorable Abdullahi mai kanan suwami aiko ana toron giwa ya girma rasanin kura ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmawar gara Kwankwason mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara wallahi ko su ga ya kone ba a hada da kanwa ba muna gidan ka jagora ilu a mai rufi akwai daɗi Rabi'u Musa Kwankwasa ai kai wa makiya faɗi zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama ba bata zamo kazama ba ka sa gaban ka inda kake so Kwankwasa mun biyo baya wani shiri wani iya yaƙi zani haƙar gyaɗa ɗanya raskwana uwan lissafi ka girma mai bakar kwanya magana ake ta siyasa kai ne gaban su ba wani ba mai hanzari da zuma baba ashe kwaljinin kai nisa wallahi gori ba ta gagar taunar ama da sai lasa gare adam fatake bacci yana gurin kasa kafi su daraja da nasibi kuma ba su kai ka suna ba ba su kai ka suna ba gangaren uba ga gwani kanwa ba irin talasa ba masu ka kara bugu domin baka buga a daidai ba ga kainuwa da shan Allah ba taki yayi ki konuwa ba kai ne murucin dutsen nan masu ja da kai ga hanya nan ka tsare gida jagora kainuwa da shi daga Allah ta kamu je kan zaki haƙi gudu sun yi gudu sun ga duhu gwanda tudu dan Musa mai Allah babu fargaba gargam wandan karfe kafiyan uba kai musu nisa kuma ba sa su ganka ba ku kara jaddada musu hanya ba a kaɗe ta ko an ja duk mai karo da dokin Kwankwasa Allah idan sa sai ya ja